masu kyawawan duniya. Sai da kai zan iya, Allahu bari shi ke ɗaukaka. Kai hazaka garan albarkacin ta hana mai maka. Dan soyayyarsa ce kake wa mutum ya mafi haka. Gauje sha sassaka hadiza gaban zanwa baitika. Ga muricin dutse ginar sauya ne sai an shika. Hadiza sai hamdala ganin ki bari idan duniya.